breakan waka kenan yayi matashiya a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 ta yanda masoya maza da mata suke dandazo sannan kuma suke tururu akan wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu breaka. Maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne farkon shiga wannan tasha mai albarka ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shahararrun shirye-shiryen mu da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba a kowace rana a koda wani lokaci ba tare da ka sha wahala ba. Idan za ku tuna cewa wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu breaka dorayi a kowace sabuwar shekara yakan fitar da sababbin album da kuma waƙoƙi da kuma bidiyoyi a kowace sabuwar shekara a kowane lokaci domin farantawa masoyansa. A wannan lokaci ma wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu breaka dorayi ya zo da wata matashiyar waƙarsa a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 yace duk domin farin cikin ku domin nishadantar da ku sannan kuma dan yayi komai dan ku yake yi. Ka ci gaba da bibiyar wannan bidiyo namu ne mai albarka ta yadda zaka tsinkayi wannan shahararriyar waka ta wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu breaka dorayi a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Kai dai kawai ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka domin samun ji da ganin wannan aiki na wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu breaka dorayi a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu breaka dorayi a cikin wannan sabuwar shekara ne mai suna 2022 ya ziyarci kasar nan mai suna Kamaru ya je ya gabatar da wani wasan sa domin wasa ne wanda aka yi shi kayataccen wasa sannan kuma wasa ne wanda idan ka kalle shi sai ka san wannan wasa ya kai wasa. Domin samun ji da ganin da cikakken wannan wasa na wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu breaka dorayi ka ci gaba da kasancewa tare da wannan shahararren tasha ta mai albarka a koda wannan lokaci domin samun ji da ganin wannan wasa na wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu breaka dorayi ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa sannan kuma ka daure ka yi like kai share kai comment akan kowanne bidiyo da ka samu akan wannan tasha mai albarka. A cikin wannan sabuwar shekara ne dai wannan mawaƙi mai suna Hamisu breaka dorayi yayi wata tattaunawa tare da wannan abokin nasa wanda suka dade da samun matsala akan matarsa wato Adamu Fasaha. Shi Adamu Fasaha dai idan ba za ku manta ba abokin Hamisu breaka dorayi ne tun na yarinta tun a lokacin ana shan wuya kafin a kai ga lokaci. Bacin wannan shahararren mawaƙi mai suna Adamu Fasaha da Hamisu breaka dorayi sun samu matsala ne akan wata matsala da suka samu tsakanin sa shi da matarsa da kuma abokin nasa. To Allah ya kamu cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 lokaci yayi da za su shirya har suka zauna suka tattauna suka kawo maslaha a tsakanin su duk domin samun ci gaba da kuma samun haɓaka kasuwancin nasu na ɓangaren waka. Domin samun ji da ganin cikakkun kanin labaran ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka sannan kuma ka ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha ta mu mai albarka a koda yaushe a kowane lokaci kawai ka ci gaba da danna subscribe sannan kuma kana danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryen namu da zarar mun dora muku ba tare da bata lokaci ba. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba domin samun ji da ganin ya wannan tattaunawa ta su za ta kaya.